in har kana karɓan transfer to ya kamata ka kalli wannan bidiyon. Da za ko samari guda biyu da suka zo shagona za su siyi waya pop 10 sannan za su siya da power bank 50,000 amps guda ɗaya sannan suka ce za su haɗa da pouch na wayan. Bayan an gama musu sai suka ce za su tura 170 sai a ba su sauran canjin. Shi kenan suka shiga OP app ɗinsu suka yi transfer. Dama ni bana shago, yaran shago ne a shagon sai tura mun gashi har sun sa mai receipt akan sun tura daga OB kamar yadda kuke ganin wannan receipt din. Bayan ya turo min receipt din naga OB sai na shiga money point na sai naga ban ga kudin ma. Dama shi ma ya duba bai gani ba shi sa ya tura mu. Da naga ban gani ba na tura kuɗi daga OP na zuwa money point kuɗi ya shiga immediately kawai na tsallaka na je shagon. Ina zuwa na je na same su suna ta inda yana danna waya da ya zo ta waje sai lalle kawai yake. Shikenan sai wani ya zo siyan katin wuta shi kuma ya tura kuɗi daga OB immediately kuɗin ya ƙara shiga. Shi kenan sai suka ce wai za su je su dawo za su je su ci abinci. Har sun tafi na yi tunanin ai gwamma ya kamata a kama wa'annan kas je su gaba da ma mutane haka. To ashe ma shagon abincin da suka ji saboda na ga shigan su shagon abincin shi ma sun je sun haɗa kayan abinci sosai ba suka musu da transfer ita ma kuɗi bai gani ba matan nan ta ajiye su. Aka je police station gashi sun tura matan kuɗin successful kuma ni abin da ya ban mamaki kuɗin da suka tura min gashi nan fa har evidence muna da shi an dauka a waya successful kuma can ya koma processing kuɗin ya koma baya. To don haka a matsayin ka na mai karban transfer yanzu ya kamata a ce mutane su daina amfani da receipt. Receipt ɗinka kenan kawai ka ji kuɗinka a account. Wasu ga kuɗinka a account to ba ruwanka da wani maganar receipt don wannan receipt ɗin ni na gani. Sannan kuma bayan an je police station ɗin aka ce mutanen su kara tura mini kuɗi zuwa account dina na ba su hope suka tura 10,000 har yanzu 10,000 bai kai ba. Me yawa wani abu suka je suka yi a hope bayan 10,000 bai shiga ba har yanzu. Take wani ya ce to yanzu yanda za a yi shi ba zai tura min kuɗi daga hope yana tura min kuɗin ya shiga. Sai muka tabbatar cewa mutanen nan me yawa akadin su wani kalan aka ne. Sai muka ce ba da akan nawan hope mun mu bada tura musu kuɗi da muka sa abin sai abin yake nuna mana samti kamar invalid haka ma. Babu wani akan haka. Da ya so ya faɗi ƙaryan akan na karɓi wayan da kai na je na shiga naga wanda ya faɗa ba daidai bane har wani sa'an da suka tsawadar mishi muka sa wannan mu tura kuɗi zuwa akan ɗin da zuwa. To kun ga that means akwai mutanen da yawa ana cutar su da irin wannan abin ya kamata mutum ya kiyaye. In mutum ya tura maka kuɗi ba ruwanka da wani receipt successfully wani wannan kawai abu ɗaya ka sani ka ji kuɗi ya shiga. In kuɗi bai shiga ba wannan ya je karata dan ya kamata gaskiya a kiyaye.